ga watan al-Muharram, wannan rana mai girma mai daraja, yawmun min ayyamin lahi, wata rana ce daga cikin ranakun Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda Allah yana da sha'anunuwa ƙwarai a cikin wannan rana muhimmiya. Kamar yadda aka sani, ranar Ashura, ranar 10 ga watan Muharram, rana ce da take daga cikin ɗaiɗaikun ranaku a cikin shekara waɗanda suke da girma da muhimmanci ƙwarai da gaske. An sani cewar farkon azumi a musulunci kamin a saukar da Ramadana ana Makka, wannan rana ita ake azumta. Ita ce wannan abin da manzo Allah yake horon sahabbansa kenan a Makka, suna azumtar wannan rana duk shekara. Sai da aka zo Madina tukunna, sannan a shekara ta 2 da hijira Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya farlanta azumin Ramadana, shi kenan sannan wannan azumi na Ashura ya dawo matsayinsa na sunna. Sunna wadda take ƙauliya, sunna fi'iliya. Manzo Allah ya zancen wannan azumi na Ashura, ya kwaɗaitar kansa, ya faɗi fadalarsa, kuma sannan shi da kansa alaihi salatu wassalam ya aiwatar. Kuma zuwansa Madina har yau ya tarar da ahlul kitabi Yahudawa suna azumtarta ita wannan rana. Ya tambaye su, ku kuma fa wannan azumin wannan rana da kuke na me? To kuma suka gaya masa cewar suna yin azumin nan ne wato domin shukura ga Allah kan abin da Allah ya yi wa annabi Musa ɗan Imrana. A wannan rana Allah ya keta Bahar Maliya, ya kubutar da annabi Musa baki ɗaya tare da 'yan uwansa Banu Isra'ila, suka tsere daga sharri da ƙeta da zalunci na Fir'auna. Kuma sannan ya dilmiyar da shi Fir'aunan a cikin wannan rana. Saboda haka a ranar suka ga halakar babban maƙiyinsu, kuma suka tsira daga bala'insa. Don haka suke wato duk sanda wannan rana ta maimaitu suke yin azumi a cikinsa, don tunawa da wannan ni'imar da Allah ya musu. Suke godiya a kai. Ita ko godiya ana yin ta ne dama da aikin da'a, kamar yadda ka sani. Aikin kirki bawa yake yi wanda zai sami yardar Allah da shi, shine ainihin yabawa, wato shine tukuici, shine yabawa ni'imar Ubangiji, aikin kirki saboda wannan ni'imar. Saboda haka suke wannan azumi. Manzo Allah ya ce, to Musa dai mu ne mafi cancanta da shi a kanku. Yawa, Musa namu ne, don Musa musulmi ne, ku kuma yanzu ba musulmi bane, Yahudi ne. Yawa, saboda haka mu ne mafi cancanta da ku da wanda annabi Musa. To manzo Allah saboda haka ya umarci wato al'ummarsa da azumtar wannan rana da Ashura a matsayin azumi na sunna na nafila, har kuma ya gaya musu akwai fadala mai yawa a ciki. Domin me? In ka azumci wannan rana, abin duk da kai wa Allah na laifi daga bara zuwa bana, to Allah ya yafe shi da falalarsa, ya kankare shi. An koma sumul shi ke wannan azumin wannan rana shi kaɗai ƙwaya ɗaya ɗin nan duk ya tafiyar da wannan rana, ya tafiyar da wannan zunubai gabaki ɗaya na shekara. Shi yasa kuma ita wannan rana har yau rana ce da tunda yake akwai ni'imomi da yawa a ciki. An ce annabi Adamu wato a ciki aka halicce shi, kuma ciki aka sauke shi nan doron duniya. Wannan rana yawa, ko da yake wancan ɗin shine yafi inganci, wancan zancen. To amma tare da haka dai malamai suna wato kwaɗaitarwa, saboda hadisin Imam al-Baihaqi na cewar kamar kyautata wa iyali a cikin wannan rana yana da muhimmanci. Yawa, abinda mutum zai iya yi gwargwado abinda mutum zai iya na kyautata wa iyali, khususan ta fuskar wato abinda za a ci, to yana da kyau a ci wannan rana. Sannan a keɓance ta da yawan ambato ga Allah tabaraka wa ta'ala. Dan kuma ba abinda za ka yi wa Allah na da'a da ya kai ka ambace shi, ya fi komai muhimmanci ambatan Allah. Saboda haka nan yawaita ambatan Allah, keɓanci wannan rana da yawaita ambatan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yawa, abinda ya shafi kirari ga Allah, tasbihi, tahmid, takbiri, khususan kuma da yawaita salati ga manzon Allah. Yawa, to duka wannan rana yana daga cikin abubuwan da suke masu kyau a cikinta.